Assalamu alaikum, bismillahi rahmanu rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim, wa qala ta'ala wa huwa allazi ja'ala lakumul nujuma litahtadu biha fi zulumatil barri wal bahr qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun. Da taimakon Allah mun wayi gari Asabar 24 ga watan Jumada ula shekara ta 1447 wanda yayi daidai da 15 ga watan 11 shekara ta 2025. A yau cikin taimakon Allah kamar yana cikin birji na Aqrabu, yana cikin manzila ta Sarfa, yana tasdisi da Zuhara, yana tasdisi da Mushtari. Sa'o'in kamar da taimakon Allah za su kasance kamar haka: karfe 12:10 na safe zuwa karfe 1:08, sai karfe 7 na dare zuwa karfe 8:02, sai kuma karfe 2:14 na tsakar dare zuwa karfe 3:16. A ɗaya daga cikin waɗannan lokuta masana ilimin hisabi sun fitar da sallah raka'a biyu. Bayan Fatiha za a karanta Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha'u wa huwal qawiyyul aziz 120 a madadin sura. Bayan sallama ayi wa annabi salati ai istighfari daidai gwargwado, sai a karanta ya latifu 129. Da taimakon Allah zala hammuhu wa gammuhu wa qudiyat hajatuhu. Duka baƙin ciki da damuwa Allah zai yaye maka, Allah subhanahu wa ta'ala zai biya duka buƙatarka. Sa'o'in Mushtari da taimakon Allah za su kasance kamar haka: karfe 7:21 na safe zuwa karfe 8:19, sai karfe 2:06 na rana zuwa karfe 3:04, sai kuma karfe 9:04 na dare zuwa karfe 10:06, sai karfe 4:18 na tsakar dare ko asuba kenan zuwa karfe 5:20 cikin taimakon Allah. A ɗaya daga cikin waɗannan lokuta masana ilimin hisabi sun fitar da wuridin ya jami'u ya mu'idu 128 domin neman taimakon Allah ya kawo maka abokan mu'amala, ya dawo maka da arzikinka da ka rasa, ya taimake ka cikin duka abin da ka saka a gaba. Yau rana ce ta Asabar. Sirrin dai shine istighfari 77,777 a cikin waɗannan gidaje namu na gidan falaki. Muna roƙon Allah ya sanya abin da muka yi daidai hadiya zuwa ga shugaba, abin da muka yi kuskure muna neman taimakon Allah ya gafarta mana. Muna sake neman taimakon Allah ya ƙarfafe mu, ya shirye mu hanya madaidaiciya, ya taimake mu, ya ba mu ikon ba da gudunmawa a cikin sha'anin al'umma saboda alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya shiri al'umman manzon Allah. Duka wanda yake da 'ya'ya da yake neman shiryarsu, ko 'ya'ya da yake neman Allah ya ba su mazajen aure na gari, duka muna roƙon Allah, muna kama kafa da manzon Allah, duka bukatun